Zubar da ciki. A bidiyon mu na yau za mu muku bayani ne akan zubar da ciki. A shafinmu na Lafiya Jari, mutane da dama sukan yi mana tambaya kamar haka: yaya ake zubar da ciki? Wannan shi yasa muka ga ya zama wajibi mu yi muku bayani domin wayar da kan mutane akan wannan maudu'in na zubar da ciki. Kafin ki tunanin zubar da ciki, akwai abin da ya kamata ki sani. A cikin addinai da dama, al'adu da kuma dokokin ƙasashe, zubar da ciki bai halatta ba, wanda ya yi shi za a iya hukunta shi a cikin doka. Sai dai akwai ƙasashen da zubar da ciki ya halatta idan wadda take ɗauke da cikin ta nemi a zubar da shi, ko kuma idan ba za ta iya ɗaukan nauyin yaron ba. A sauran ƙasashe kuwa zubar da ciki yana halatta ne idan kasancewar cikin zai samar da haɗari ga rayuwar wadda take ɗauke da cikin, ko kuma idan abin da yake ba zai rayu ba. A bisa ƙa'ida ana zubar da ciki ne a asibiti ƙarƙashin kulawar likita da ma'aikatan jinya. Sai dai wasu suna zagayawa ta bayan fage su zubar da ciki a gida, wanda haka ɗin yana tattare da haɗarurruka waɗanda ba za su lissafu ba. Kaɗan daga cikin illolin zubar da ciki, musamman wanda aka yi shi ba bisa ƙa'ida ba, sun haɗa da shigar ƙwayoyin cuta wanda aka fi sani da infection, samun rauni a wasu gaɓoɓi kamar mahaifa ko mafitsara, zubar jini wanda baya tsayawa, wanda waɗannan dukansu kan iya haddasa salwantar rayuwar ita wadda aka zubarwa da ciki. A kowace shekara kimanin mata miliyan 7 ne ake kai su asibiti a cikin mawuyacin hali a dalilin zubar da ciki ba bisa ka'ida ba. Kuma a cikinsu da yawa sukan rasa rayuwarsu a dalilin haka. 'Yar uwa, kafin ki zubar da ciki, ki tunanin yaron da yake cikin, yadda za ki salwantar mishi da rayuwa, sannan ki tunanin lafiyarki, yadda za ki iya saka rayuwarki a cikin haɗari. Idan zubar da cikin ya zama dole sai an yi shi a bisa wani dalili mai ƙarfi, to ya kamata a garzaya asibiti domin samun kulawar likitoci da malaman jinya domin kaucewa waɗannan haɗarurruka da suke tattare da zubar da ciki ba a bisa ƙa'ida ba. Da wannan muka kawo ƙarshen bayaninmu akan zubar da ciki. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana alamar like domin ba mu ƙarfin gwiwa. Menene ra'ayinka? Shin kana ganin zubar da ciki ya dace ko bai dace ba? Sannan kuma shin a ƙasar da kake ko a garin da kake zubar da ciki ya halatta ko bai halatta ba? Muna sauraron ra'ayoyinku a sashin comment. Mun gode.